Inda mai kiwo gida ma sai abin nema na. Da kirkaya da ci. Abin nema. Yawa. Alhamdulillah. Buri na cika. Ko a yanzu haka kika tafi mani kin gama ne. Kwanaki mun haɗu da ke ne miki magana. Kin gane ni masoyinki na farko. Kana da min shiru. Tsohon banza, tsohon alakonkon, tsohon kwantukon. Subhanallah. Banda baka daraja tsufa yanzu ka kalle ni ka ce kana so na? Ke soyayya yarinya ta tashi daga kan yara ta koma tsofaffi sun bi rike aure. Aha, amma dai ba irin ku ba. Kamar ya. Ba irin kalle ka ba, har ta kwarkwashi a kunkuni da takanan sai dai a ɗauke ka a zuba ka a roka. Ba dan ina son ki ba, kin ban mamaki. Yarinya, tunda na gama gwagwarmaya ta a daji, ba mutumin da ya min tsawa ciki. Amma dai da kai da kyankyasai. Tsohon soja ne, kore na ɓaci yakin ƙanshin alburushi. Wannan ne harsashi ne kai. Ni dai na gaya miki gaskiya, gwagwarmaya da muka yi ni ne nan in kina ji ana cewa Mr. Colonel Sergeant. Amma saboda tsabar baka da kunya, baka daraja tsufa ka kalle ni. Ni fa tsohon soja ne da kika ganni. Tsohon harsashi ne kai. Identify yourself. Yeah. Identify yourself. Na ranka dade dakata. Me kace ma? Identify yourself. Oh. Yana kasuwa. You are very stupid. Which intel? Yes. I say which intel? Yes. Within BS, you are very stupid. No. Yes. Ni tsohon soja ne ni. Which battalion? Takwas. Which battalion? Takwas. Within B takwas. They do the banar kula language. You are very stupid. Within B yana gida yana kasuwa. I don't think yarin Hausa. Kaga. Ai ka bi shi ka zane min shi take da waje. Ka farfasa ma. Ashe ba tsoho bane ya miƙe.